Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Mr. Prof TV. A yau darasin da muke tafi da shi shine yadda za ka yi saving in Facebook story. To alhamdulillah za mu nuna muku yadda za ka yi saving in Facebook story. Amma kafin nan da Allah muna roƙon ku da ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A darasin mu na yau shine za mu koya muku yadda ake saving in Facebook story. Amma kun ga stories din yadda suke ga suna a cikin Facebook. Amma dai kafin nan muna da buƙatar ɗan uwa ku je Google Play Store ku yi install ɗin wani application mai suna Facebook Story Saver. Kun gane shi nan a hannun hagu a nan screen ɗina. Kun ga shi nan, shi ne za ku je ku yi download a Play Store. Amma za mu ajiye muku link ɗin shi a description saboda ya muku sauƙin ganowa. To mun gode. Idan ka zo ka kun ga yadda stories din suke ga sunan a ciki, kun gani ga shi nan ga stories din ga sunan. To sai ka fito idan kana son kai saving din story kamar wanga da kuka nuna muku, sai ka fito akai sai ka danna application din. Idan ka shiga zai nuna ma kun gani already na login, amma ku idan kuka zo sai kun login za ka shiga kun ga hoton. Idan ka zo sai ka danna akwai wani aro na a ƙasa sai ka danna download. Idan ka danna download kun gani yana downloading to story saver folder a can gallery kenan, yadda za ka yi saving din Facebook story a gallery. Kun gani ko? To a yau wannan darasin namu ya kawo ƙarshe. Muna roƙon ku da ku yi mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan ka yi subscribing kai mana like sannan kai sharing domin wasu su ƙaru.